Sashen Hausa na BBC ke muku sallama da fatan an wayi gari lafiya a shirinmu na karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban majalisar dokokin Iran Muhammad Baghir Ghalibaf ya yi gargaɗin ci gaba da takaita zirga-zirgar jiragen ruwa ta mashigar Hormuz matsawar Amurka bata janye shingen da ta yi wa jiragen ruwan Iran ba. Isra'ila ta ce wani sojinta ya mutu yayin gumurzu da mayakan Hezbollah a kudancin Lebanon jiya Asabar. A Najeriya kuwa ana ci gaba da korafi akan yadda ake zargin sakaci da aiki na ci gaba da janyo mutuwar majinyata a asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri babban birnin jihar Borno. Zuciyar mara lafiyar ya tsinke ta tashi numfashinta ya yanke daga ranar bata sake yin magana ba ta suma ta shiga koma har Allah ya mata rasuwa. Gaba ɗaya mu nan sai da patient namu suka mutu ba wanda ya fita wallahi tallahi. Har wa yau a Najeriya 'yan fansho a jihar Nasarawa na ci gaba da korafi akan yadda haƙoƙinsu suka makale a hannun hukumomi sama da shekara 5 bayan kammala aiki. Wasu sun mutu a kan kudaden da ba a biya ba. Suna ciwo an ga asibiti ba kudi biyan asibiti. Shekara 35 mun rita amma ba komin da za mu ce gashi abin da gwamnati ta bamu. To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Shugaban Majalisar Dokokin Iran Muhammad Baghir Ghalibaf ya ce dakarun Iran ne ke da cikakken iko da mashigar Hormuz, yana mai gargaɗin ci gaba da takaita zirga-zirgar jiragen ruwa ta mashigar matsawar Amurka bata janye shingen da ta yi wa jiragen ruwan Iran ba. Lokacin da wani jami'in rundunar sojin ruwan Iran ɗin ke magana da matuƙa wani jirgin ruwa da ya so wucewa kenan, inda yake gargaɗin su da su koma inda suka fito ko kuma ya kai musu hari. Shugaba Donald Trump ya dage cewa Amurka za ta ci gaba da hana jiragen ruwan Iran zuwa ko fita daga ƙasar har sai an cimma yarjejeniya da Tehran ɗin. Isra'ila ta ce wani sojinta ya mutu yayin gumurzu da mayakan kungiyar Hezbollah a kudancin Lebanon a ranar Asabar, cikon jami'i na biyu kenan da aka kashe tun bayan sanar da tsagaita wuta a ranar Juma'a. Tun da fari dai an kashe wani mai aikin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya daga Faransa a wani hari da ake zargin Hezbollah da kaiwa. Hezbollah mai samun goyon bayan Iran ta ce ba ita ce ta kai harin ba, inda ta lashe takobin mai da martani kan abin da ta kira farmakin Isra'ila. Tana mai bayyana tsagaita wutar a matsayin ta je kana yi ka. Duk da tsagaita wutar dai rundunar sojin Isra'ila IDF ta kai hare-hare ta sama a kudancin Lebanon, sannan ta rusa gidaje a garin Bint Jibel, kimanin kilomita 5 arewa da iyakar Isra'ila. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce ya yi matuƙar fusata da kisan wasu direbobin manyan motocin ɗaukar ruwa guda biyu da Isra'ila ta yi yayin da suke kan aikin raba ruwa ga al'ummar Gaza. A cikin wata sanarwa asusun na UNICEF ya ce kisan jami'an nasa ya faru ne a wajen wani burtsatse da ke arewacin Gaza, wanda ƙungiyar da abokan huɗarta ke amfani da shi yau da kullum. Sojojin Isra'ilar sun ce sun buɗe wuta ne bayan sun ga waɗanda suka bayyana a matsayin 'yan ta'adda su biyu ɗauke da makamai a kusa da yankin da ke ƙarƙashin ikon Isra'ila. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Tsohuwar mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta ce Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ne ya yi wa shugaba Donald Trump ingiza mai kan turuwa wajen sanya shi ƙaddamar da yaƙi a kan Iran. Da take jawabi a wani taron mata na jam'iyyar Democrat a jihar Michigan, Kamala Harris ta ce shugaba Donald Trump na amfani da yakin ne domin karkatar da hankalin jama'a daga sakin bayanan bankadar mashahurin mai lalata da ƙananan yaran nan Jeffrey Epstein. A makon da ya gabata ne tsohuwar mataimakiyar shugaban Amurkar ta ce tana nazarin yiwuwar sake tsayawa takara bayan ta sha kayi a yunkurin da ta yi a baya a hannun Mr. Trump. An buɗe rumfunan zaɓe a Bulgaria yayin da ƙasar ke gudanar da zaɓen 'yan majalisa karo na 8 cikin shekaru 5.
Zaben na zuwa ne bayan rushewar gwamnatin gamin Gambiza a watan Disamban da ya gabata, bayan wata gagarumar zanga-zanga. Matasa ne suka jagoranci zanga-zangar, suna nuna fushinsu akan manufofin tattalin arziki da kuma abin da suke gani a matsayin gazawar gwamnati wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. Some are hoping this election could be different and see a more democratic. Wakilin BBC ya ce wasu daga cikin masu kada ƙuri'a na fatan wannan zaɓe zai kawo sauyi, inda suke sa ran ganin gwamnati mai bin tafarkin dimokuraɗiyya kuma mai goyon bayan Turai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaban Majalisar Dokokin Iran Muhammad Baghir Ghalibaf ya ce sojojin Iran na da cikakken iko da mashigar Hormuz, kuma za su ci gaba da takaita jiragen ruwa da za su bi yankin mai matukar muhimmanci idan har Amurka ba ta cire takunkumin da ta sanya wa tashoshin jiragen ruwa na ƙasar ba. Mr. Ghalibaf, wanda ya jagoranci tawagar Iran a taron tattaunawa wajen neman sulhu a Pakistan, ya shaidawa kafar watsa labaran ƙasar cewa sun cimma matsaya kan wasu batutuwa yayin tattaunawar. Ga rahoton Raliya Zubairu. Wannan wani saƙo ne daga sojojin ruwan Iran ga jirage masu dakon kaya, wanda ke cewa an umarce ku koma tashar jirgin ruwa ba tare da ɓata lokaci ba. Abinda wannan saƙo ke nufi shine jiragen ruwa ba za su wuce mashigar Hormuz ba. Tun farko ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce an sake buɗe mashigar, sai dai shugaban sojoji da harkar tsaron ƙasar ya musanta hakan, yana mai cewa mashigar ba a buɗe take ba. Shi ma kakakin Majalisar Dokokin Iran Muhammad Baghir Ghalibaf ya ce duk da cewa ana samun ci gaba a tattaunawar kawo ƙarshen yaƙi da Amurka, amma kawo yanzu ɓangarorin biyu ba su kai ga tattaunawar ƙarshe ba. Ya kuma ce mashigar na ƙarƙashin ikon dakarun Iran, kuma za su ci gaba da takaita yawan jiragen ruwa da za su bi yankin idan Amurka ba ta janye matakin toshe tashoshin jiragen ruwan ƙasar ba. Tun farko shugaba Trump ya ce Amurka za ta ci gaba da hana jiragen ruwa shiga da fita Iran har sai ta cimma matsaya da Tehran. A wani labarin kuma, tsohuwar mataimakiyar shugaban kasar Amurka Kamala Harris ta ce Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ne ya ja shugaba Trump cikin wannan yaƙi da Iran. Madan Kamala ta bayyana haka ne a wani taron ba da tallafi a jiya Asabar, inda ta faɗa wa mahalarta taron cewa Trump ya shiga wannan yaƙi ne saboda Netanyahu ne ya ja shi ciki, kuma Amurkawa ba sa son haka. A gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto da ta haɗa mana. To idan muka je Najeriya kuwa, jama'a na ci gaba da ƙorafi kan zargin sakaci da aiki da rashin kyakkyawar kulawar da ta dace ga majinyata a asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Al'amarin da ake zargin yana jefa majinyatan cikin mawuyacin hali har ma da kai wasunsu ga rasa rayukansu. A sakamakon yadda ake zargin wannan matsala ta yi kamari, 'ya'yan wasu daga cikin majinyatan da suka rasa rayukansu a asibitin sun rubuta wasiƙar koke ga hukumomin asibitin domin shawo kan wannan matsala. Al'amarin da wasu majiyoyi a asibitin ke cewa ana gudanar da bincike a kai. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed. Yanzu haka da zarge-zarge na ta waɗari cewa majinyata na fuskantar matsala ta rashin samun kulawar da ta dace a asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri. Maina Isa Umar, wani mutumin birnin na Maiduguri, ya ce shi ga ne ba jiyau ba yayin da ya kai jinyar mahaifiyarsa asibitin. Lalle ai in ma ka shiga wajen har ya ma fi abin da ake faɗa in ka shiga kai experiencing da kanka. Aka zo gwaji na MRI kafin a ba mu date mu yi zuwa fitar result mun ci ya kai kusan sati ko fiye da. Mara lafiya abu yana damunta tana kwance, negligence ka muna ji muna gani karfinta ya kare kab ba mu samu ma mu san meye bane. Akwai lokacin da take kwance tana bacci da safe karfe 6 ana zuwa a auna BP mutum da sauransu. Nasi da ta zo aunawa karfe 6 safe bata tada ita ba, bata mata magana ba, kawai ta sa wannan abun su da suke sawa a nan hannu, cinyar hannu, ta fara fusfus, zuciyar mara lafiyan ya tsinke ta tashi
numfashinta ya yanke fargaba to da kyar aka yi controlling numfashinta da sauransu ya kai kusan awa 2 ko 3 tukunna bacci ya dauke ta daga ranar bata sake yin magana ba bata sake shiga hayyacinta ba ta suma ta shiga koma har Allah ya mata rasuwa. Amma wani zai ce wannan duk zargi ne kake yi. Zargi na me ni uwata ce ta rashin lafiya kuma a gabana ne fa ya faru a cikin ward din da muke din muna nan da yawa wanda mun san juna akwai wanda na sani abokina matansa ba lafiya ni mama ta ba lafiya akwai abban da so ni abokina mamar shi ba lafiya akwai wani ustaz matan shi ba lafiya wane ne duk patient relatives kowa yana da complaints nashi daban-daban gaba ɗaya mu na sai da patient namu suka mutu ba wanda ya fita wallahi tallahi ga ka da mara lafiya za a ce za a zo a yi mar allura ko za a zo a sa ruwa sai ka je kana musu magana so 10-20 kafin a zo a sa ruwa time na sa ruwa ya. Barista Hamza Nuhu Dantani wani lauya mai zaman kansa ya ce shi ma wannan matsala ta shafe shi. Gaban ido na abubuwan ya faru kuma idan ka duba yanayin ƙorafe-ƙorafen mutane musamman lokacin da na posting a Facebook a cikin kashi 100 mutanen da suka bada jawabi kashi 90 in ba ma 100 ba suna ƙorafi akan cewa yawanci in sun kai ƴan uwansu jinya zaka kalle daga ƙarshe suna rasa ƴan uwansu kamar yadda ni ma na rasa mahaifina. To kun ɗau wani mataki na ƙorafi ga ita hukumar asibitin? Na rubuta wa shi shugaban wannan asibitin wasiƙa na nuna fushina da kuma yanayin yadda aka nuna ganganci wajen kula da lafiyar mahaifina har ya kai ga rasuwarsa da kuma matakai da za su iya ɗauka da kuma abubuwa da muka zayyana a cikin wannan wasiƙu. To kun samu wata amsa daga hukumar asibitin koyarwa na jami'ar Maiduguri? Gaskiya yanzu dai ba abin da muka samu a bisa takarda da muka rubuta musu amma muna kyautata zaton insha Allah sati mai zuwa watakila su iya ba mu martani. Yayin da muka tuntuɓi jami'ar yaɗa labarai ta asibitin koyarwar na jami'ar Maiduguri kan waɗannan batutuwa ta ce an rubuta wa hukumar asibitin wasiƙar koke game da hakan saboda haka ba za ta iya yin magana a hukumance ba har sai an kammala bin kadin lamarin. Abdulsalam Ibrahim Ahmed sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya. To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labari a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Dake muna batun kwato haƙƙi ne a Najeriya ƙungiyar tsaffin ma'aikatan ƙananan hukumomi a ƙasar na ci gaba da kokawa dangane da yadda gwamnatoci a matakai daban-daban ke ƙin biyan su haƙƙoƙinsu na fansho. Irin wannan ce ta sa wasu tsaffin ma'aikata da haƙƙoƙinsu suka makale sama da shekara 5 bayan sun kammala aiki. Suka gudanar da wani gangami na lumana a lafiya babban birnin jihar Nasarawa. Ga rahoton Ahmad Wakili. Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union must be. Yadda tsaffin ma'aikatan ke rera waƙoƙin neman a biya su haƙoƙin nasu kenan da suka makale bayan shafe shekara da shekaru suna hidimtawa al'umma. Ma'aikatan sun haɗa da maza da mata da kuma dattawa waɗanda tuni girma ya kama su. Gashi kuma babu wata sana'a. Da dama daga cikinsu na fama da rashin lafiya iri-iri har ta kai ga wasu daga cikinsu sun rasa rayukansu. Rebecca Kiviu na ɗaya daga cikin masu zanga-zangar. Wasu sun mutu a kan kudaden da ba a biya ba, because suna ciwo an je asibiti ba kudi biyan asibiti. An takura mana. Mun yi aiki shekara 35 mun rita amma ba komin da za mu ce gashi abin da gwamnati ta bamu da wahalan da mu yi ma state. To akwai wani yunkuri da kuka yi na kai kokenku wa gwamnatin jihar Nasarawa? Mun kai kuka sosai ma ba gama ma kes a court ko ba. To yanzu ya kike yi kina tafiyar da rayuwanki ga yara da sauransu? Taimakon mutane yanwa da sauran da suna mana taimako ne. In ba haka ba wahalan ya yawa. Kuje Oga shine shugaban kungiyar tsaffin ma'aikatan ƙananan hukumomin jihar ta Patriotic Forum ya kuma shaida min cewa baya ga ƙin biyan ma'aikatan haƙoƙinsu akwai kuma waɗanda aka jima ana yanke musu. A 2020 sun zo da wani policy an zo ana yanka kudaden mutane ba dalili da suka bar cewa ga shi zamu yanka kudin ku mun rubuta complaint ma har mun gaji su bari su ba su bari har mun kai watanni 22 tukuna kafin zo sun sai dubuci gwamnati za kira magana ya zaci ya ci a biya mu
to da an biya condition da mun rubuta mun ba su mun ce a ja dakata a tada kudi na suna yanka na da muka magana sai duk gwamnati ta jabi agreement da aka yi na duka jabi shi da lada magana kare magana je court to har magana har yau da ina ga maka nan to ana kan yanka kudin har yanzu mu abuna mu muna bukata ma gwamnati a mai mana da kudaden mu da sun yanka kudin tun daga 2020 ya kai watanni 66 yanzu haka. Dangane da waɗannan ƙorafe-ƙorafe na ma'aikatan ƙananan hukumomin jihar ta Nasarawa, na tuntuɓi kwamishinan ƙananan hukumomin jihar Aminu Ma'azu Mai Fata ya kuma shaida min cewa bai ma san waɗannan ƙorafe-ƙorafen da ma'aikatan ke yi ba. Gaskiya ban da masaniyan akwai wani bashi da suke bi. Game da maganan pension wanda suke ƙarƙashin ƙananan hukumomi. Lokacin da muka zo da farko wato 2018 da zuwan sabon gwamna abin da ya fara magana a kai shine yaya za a yi a rinka biyan su kuɗin su food. Bayan haka duk bashin da suke bi an biya su zuwa ga yau babu naira ɗaya da wani ɗan pension na ƙaramin hukuma yake bin gwamnatin jiha. Tambayan anan shine wane ne ke rage masu kuɗin pension abin da ya kamata a tambaye su kenan. Domin ni daga ma'aikatanmu na ƙananan hukumomi a kowane wata in aka cire wannan kuɗi ana tura musu kuɗinsu. To kamar a yanzu wani mataki ya kamata waɗannan ma'aikatan su ɗauka kenan? Zan so su rubuto su zo ofis ɗina ni zan sa a bincika a ga ina ne maganan take insha Allahu kwa. A Najeriya dai an jima ana fama da matsaloli irin wannan na rashin